أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه حق قدر ومقدار العظيم. فصل: ميتة الآدمي غير الأنبياء نجسة. Fasali kenan, maitatul adami mataccen mutum banda annabawa najasa ne. Wa kadhaka ne maitatu ma lahu nafsun sa'ilatun, mataccen abu wanda jini na gudana a jikinsa, abin da yake yana da rai kuma jini na gudana a jikinsa, shi ma najasa ne. Kal ƙamlati, kamar ƙwarƙwata, alal mashhuri a bisa zance bayyaniya, wal burgus da al burgus ya'ani kuɗin cizo, inda wajen ibn al-qasari, wa ma ubdina min al-hayyi, da abin da aka ɗibo daga rayayyen mutum, awul maitatu ko kuma mataccen mutum, mimma tahullu wal hayatu, na abin da idan yana rayuwa yana jin zafin sa, kalƙarni kamar kaho, wal azmi da kuma kashi, wa zufuri da kuma kumba, akaifa kenan, wal jildi da kuma fata, najasa ne inji malam. Duk da dai annabi ya ce idza dubigal iyabu faqad tahura a wannan hadisin da dai za mu yi bayani. Walabnul maitatu da kuma mataccen da nonon mataccen abu, wa muharrimul akali da abin da aka haramta cinsa, kal khinziri kaman alade, wal atani da jaki, wal baulul jallalati da kuma fitsarin jallala, wa raji'uha da kuma kashinsa. Aljallala jallala shine wayya kullu hayawan, kowane dabba ko dabbobi, yusta'malul najasata, wanda suke ta'amuli da najasa, suna cin najasa. Wal baulu da kuma fitsari, wal adratu da kuma kashi, min al adami na mutum dan adam, gairu fadalatul anbiya'i, banda wato annabawa. Wa min muharrimul akali da abin da aka haramta cinsa, wa makruhi da abin da aka karanta cinsa, kasu'i kaman zakuna, wa zibu da kuma kura, wal qaihu da kuma ciwo, wa sadidu da kuma ciwon da yake da ya tara jinin nan, wa dammul masfuhu da kuma jinin da ya bi yanka, min al'adami na mutum dan adam, au gairi ko waninsa. Wal qai'u da kuma wato amai, al mutaghayyiru wanda ya canza, min alati da'ami daga alin abinci, wato amai ne ya canza daga alin abincinsa, ya canza daga alin abinci. Idan kai amai yana wari, ya canza, baka ganin shinkafa da sauransu, ko abin da mutum ya amai ya riga ya canza, to wannan shi ma najasa ne. Bismillah, in the name of Allah, the most compassionate, merciful, gracious. We continue from here we stopped. Faslun, this is chapter. Sorry. This faslun, maitatul adami, a dead human being, ghairil anbiya'i, except the prophet of God, najasatun, they are impure, they are unclean. Wa kadha, likewise, maitatu ma lahu nafsun sa'ilatun, likewise a human, wa kadha maitatun, likewise a human being, something ma lahu nafsun sa'ilatun, those things that have blood in their body. Kal qamlati, like al-qamla. When you say al-qamla, louse, L-O-U-S-E, louse. Ladies used to have it in their head. They will be knocking their head. Alal mashhuri, upon an open explanation. Well, burgus, al burgus, that is a midgate. That is, they say al burgus, midgate, used to cause poor. Used to make someone to be poor. So al burgus, they used to find it. It will be biting you and you will not see it. In the Ibn al-Qasari, in the explanation of Ibn al-Qasar, he said burgus, kamla, all these things, burgus in the Ibn al-Qasari
in the sight of Ibn Kasir, he said, is also because it has blood in it. وَمَا أُدِينِ مِنَ الْحَيِّ, and something that they remove مِنَ الْحَيِّ from a dead person, al-maytiti, or al-mayyiti, also a dead person, a dead thing, مِمَّا تَهُلُّهُ الْحَيَاةُ. When that thing is alive, if they touch it, it will feel a pain. Like kalqarni, like al-qarni. When we say al-qarni, wal-azmi, wal-zufri, like a horn of a cow or a sheep, if you touch it, they'll feel a pain. So, wal-azmi, and a bone that we know. Was zufri, likewise a finger. If you touch a finger of a human being, if it's alive, you feel a pain. Likewise, wal jildi, and the skin of human being or something. If you touch them, they'll feel a pain. So all they are najasun. When you remove it from their body, and if they are alive, they'll feel a pain. So all those things, if you remove it, like a horn from from all those things, al-qarni, wal-jildi, and skin, if you remove it from the root of it, it is impure. Walabnul mayyit, and a milk of a dead person. Wa muharrimul akli, and those things that it's been forbidden, it's unlawful for us to eat. Kal khinziri, like a pig. Wal atani, like a donkey. Wal bawl jalalati, and a urination of jalala. Wa raji'uha, and the shit of it. When we say jalala, wa hiya kull hayawan, is every animals yasta'malu al-najasata, that is eating najasa. Wal bawlu, and urination. Wal adiratu, and the shit of it. Min al-adami, of human being. غير الفضالة الأنبياء, a urination, a sheet of human being, all their najasa, not the prophets ones. That's why the prophet are different from us. ومن محرم الأكل, ومن محرم الأكل, likewise those things that is being forbidden for us to eat. ومكروه, and something that is disliked for us to eat. كالصبي, like a subi. والذئب, and a wolf. والقيح, and a wound. والصديد, and a wound that have a blood in it. والدم المصفوح, and a blood that follows when something wound you, min al-adami, from human being, that blood that is following you, or al-ghairi, and the rest of it. Wal-qayhu, likewise a vomiting. If you vomit, al-mutaghayyiru, a vomiting that change, an alat-tami, from it, the way you know the food is. It changed from the portion of food to another thing again, maybe smelling. So all those things are najasa. We stop at this place. Wassalamu alaikum warahmatullahi.